Kai. Kamar ya waye ne? Waye kai? Kamar ya waye ne? Waye kai? Banga soja ne kai? Soja ne ni mana. Waye baka uniform? A barak ne ma ne na samu. Sojan? Yes. Waye baka uniform to? Commander ne ba. Commander? Major. Major ne baka? Tantance ne ban uniform ba. Show me your ID card. Yana gida. Eh? She ID card ba ID card a jikina. Ba ID card? Yes. To me kake yanzu anan? Yanzu wucewa na zo yi. Pass kake yi ne ko kan aiki kake? Pass ne nake yi, sati biyu aka ban. Na pass ɗinka. Pass yana tare da ID card. Ta yaya za mu tabbatar da kai soja ne? Kira waya za ka yi ka tambaya. Shekara nawa kana aikin post? Shekara 3. Shekara 3? Yes. A wane barek kake? Barek ta Kano. Wane barek a Kano? Airport Road. Airport Road? Yes. A Airport Road kake? Yes. Kai lan Army ne ko Air Force? Air Force. Air Force? Yes. To ba mu shaidan da za mu yadda. Za mu iya zuwa tunda ba nisa muka yi da kanan ba mu tambaya ko? Mu tambaya ko? Wai waye kai kake mu wannan tambayoyin ma? Ni kake tambaya waye ni? Eh. Ni kake tambaya waye ni? Waye kai? Sorry, waye kai?